gashi nan muna yi ku zama fa wasu kwazo kuma fa inda nake da kwazo nake jajircewa a makaranta. Hade mun faɗa dinga yin kokari. Mu je sai mun yi maganin ta. Dama ina da tambaya. Dan sunan back school da Hausa. Sunan shi keke. Sunan bread da Hausa. Shi da mun wannan kwaskwari ba aka mai sunan shi burodi. Ayi ƙarya karatu ce. Anti, ba fa sunan burodi da Hausa burodi ba. Sunan shi mummuki. Ba sunan ke da Hausa. Au kuna nufin da abin da na faɗa ba daidai na faɗa ba? Kin ga ya sunan wanda aka fi amfani da ita da Hausa. Au rashin kunya za ku yi mu? Mazaje ne